Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na ƙara dawowa akan maganar Antiladimu ta Karaba. Antiladimu ta Karaba da gaske ba ta da lafiya. Amma Antiladimu ta Karaba ba ita tace a dauki hotanta a yanda aka dauka ake saka shi a media ba ita tace ba. Ba wanda ta ba umurin cewa dauki hotanta ya saka shi haka a media. Zuwa akai duba ta aka dauki hotanta aka sa a media da baki na da nata ta ga yamin cewa ita bata ce kowa ya dauki hotanta ba. Ita kuma bata ce a tallata ta a duniya a ce tana neman taimako ba. Zuwa akai duba ta aka dauki hotanta aka sa shi a duniya aka sa account number saboda haka wannan account number bata san maganar shi ba. Bata san kuma maganar hoto ba amma confirm bata da lafiya kuma duk wanda yake son ya duba ta ko yake son ya bata wata gudunmawa zai iya neman ta ta kowace hanya celebrity ce ita zai iya neman ta ta social media zai iya neman wani daga cikin star wanda ya yadda da shi ya bashi contact ɗinta ko kuma shi ya ganshi ya zo ya raka shi gurin ta amma maganar daukan hoto da aka yi aka sa ta a wannan yanayi bata da alaka bata kuma san